wannan babanta ne ga dai gina da aka yi shine wannan in dai kuna haɗa ido ne za ka yi kamar an zo ma buri a koko ne kai ɗin fuskar ka. sai ce korarren soja ne tsohon soja ne. Just rolling. Action. ya aka yi ne kai wallahi kama yake bin da tinkiya. wallahi baban tinkiya kala kama ne. ina zuwa abin da ya gaya mun kenan Dan joli da ke koyin dalla mamari. Action. Kai wannan shi ni ne dan kai ka dalla cikin dalla kai ni ne na kwace mata waya saboda dan da ke kama. ni kuma sai in kashe ka wai kai ka san ko waye wannan walwaya mata ci ubanta Dan mare kama. ni kuma zan cije ka Haka tsoro na. ka wannan nake so sai Allah Ina waya. ganin ba zan bayar ma wai kuma baka san wanda ya ma wannan illa ba ko ne ka kai da sai Action 2. yo Allah kinga ya budurwa ba da Allah sai da Allah ba da soyayya da so ne kike magana na ke dan taban mutum ne kike ce dan Allah a ramun waya ke dan kira wata budurwa ta kai kin ganshi wannan saurayi ne wanda na gani na fada taimaka mu kinga kalle ni mana an fara mai sai wani cece ku tafi ne kun ga dai kala da sa'ar kinga bari ki dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu aqul muslimi da ke kiristance ko kallon ki bazan ba ki taimaka ki tallafa rayuwata ko ke ba wannan ai waya dace Babba. Rami. Kuma ciki ne da ni. Kowane ɗan adam ta gani akwai da siga da irin kaddararsa take zo masa. To bari ki ji in gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara shiga sabgata ki harkar ki ne harkata. Insha Allah wata rana zai zama labari. Kanwata zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Kanwata. Yaya umman mu ɗaya da kai fa. Ke dalla malama ba magana ake miki ba. Sai ka ce ba musulma ba? Ki tawakkali mana Sumayya. Kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa ita kuma take dora nata a gurin idan kaddara taka gajeriya ce kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa. Idan baki wasa bai ni zan kashe ki ni ne ajalki sai na ga bayan ki. Insha Allah zan yi kokari na kare kaina daga gare ka. A komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorunan ruwan nan a lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai bada ita. Kanwata. Wannan saƙo ne daga zuciyata. Musulun ina son ina son ina son Inna lillahi wa inna Ya zan iya cire son musul a cikin zuciyata. dama abin da zan zo gani na mare ta ko za ka rama mata ne Ba a guzuru kuma ba a shaho sai dai lokacin idan rayuwa ta yi karfi takan bibiya dan adam bukatarsa a daidai lokacin da bukatar ta sa shi ma take bukatarsa. Kanwata. Duk abin da za ka faɗa kai ta faɗa bakinka ne. Ko da na mutu ki san cewa hakan zai sa ni farin ciki. Ka bi ka sa mata karatu na dan Allah ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka. Kanwata. Nema cikin nema kuma haramun ne. Wallahi ina son sani. Ranar wanka ba a ɓoyin cibi haka lissafin yake tabbas ya buga lissafinsa irin nata lissafinsa ban yake a ina suka batta a ina za su ɗauko ta. Kanwata. Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka? Waye wannan ne? Ai na daɗe da sanin haka. Ke dai ina ruwanki tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba. Kamfanin Sharaɗa Film Production suka ɗauki na muku wannan ƙatatar shirin mai suna Kanwata. Ɗaukar nauyin shirin Inusa Tayo. Shiryawa Ahmad Safwan DZ. Labari tsarawa da kuma bada umarni MA Zango. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV. Nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Kanwata bibiyar ta shine lissafin sa.